na fita. Ka fita ina? To me ka ba a gidan da za ka karin kumallo da shi? Ba akwai sauran tuwo ba. Ki dumama ku yi karin kumallon da shi mana. To kai kuma fa? Ni ba damuwa. Zan fita can da rana idan Ubangiji ya tanada. Na samo a yi abin da za a ɗan musuka kafin dare. To tuwon ma dai ba yawa. Bari dai kawai ɗinɗima ba ka lubi ya karya. Ni ma na jira idan Ubangiji ya tanada ka dawo sai na ci. To bai dai in je in ga yadda za a yi. To ka je Godi. Ubangiji ya maka buɗe ka samo da yawa. Amin. Godiya ta Godi. Na'am rabin rai na. Sai na dawo. To a dawo lafiya. Yawwa. Assalamu alaikum. Tashi lafiya. Lafiya lau. Me shayi? Ya kwana. Ya kasuwa. Lafiya lau. Akwai indomi kuwa? Kai Buhari ya hana mu cin indomi. Ha ba dai. A kai yanzu komai. Amma za a samu kwai ko? Ba kwai. Sai shayi kawai. To haɗa mun jaka. To ba magana. Yawwa. Salamu alaikum. Na kwana ku. Lafiya. Na gaji. Lafiya. Sai shayi a bani bureki. To na. Na 300. To. Ni kuma. Da madara. Da suga. To. Godi. Kin ga Godiya. Ba fa ni na sai shayin nan ba, sai mun aka yi. Za dai ka yi bayani. Wato yunwa gida ƙoshi dawa ko? Ubangiji dai ya shirye ka Godi. Nan fa ka ce da ni baka da kuɗi. Har ina yi maka addu'a. Sai ga ka a teburi mai shayi kana shan shayi. Ubangiji ya shirye mu dai Godiya.
Ke ma fa nan na barki a gida kika ce da tuwon za ku yi karin kumallo. Sai ga ki gurin mai shayi kin zo sayan biredi. Godiya mu dai faɗa junan mu gaskiya. Godiya, ki gafarce ni na yi kuskure. Wannan ɗabi'a na saba da ita ne, saboda haka na taso na ga yawancin maza a karkarar mu suna yi. Shi kenan kai kuma sai ka biye musu ko? Ka bar gidanka da yunwa, ka je can waje kana shan madara. Haba Godi, yanzu batun da ka zama Kirista ya kamata a ce tsohon al'amura sun shuɗe. Kai fa ba kamar sa kake ba. Ke ma ai na ga tsohon al'amuran sun shuɗe muke. Saura na burodi a boye. Ka ga Godi, wannan ita ce ake kira shikima ta mata. Duk matar da ta rasa wannan shikima a gidanta zai zauna da wahala. Nakan yi ajiya ne domin in samu a ɗan makalubu waɗansu nau'o'in abinci domin kada ya je yana ƙwalama a waje. Kai mijina nake rufa asiri don kada a je ana zagin ka a waje a rena ka a ce baka kula da gidanka. Gaskiya ne. Na gode Godiya. Ubangijin da ya haɗa mu ya ban mu tare. Na gode sosai. Yanzu kina nufin ki gafarta min kenan? Na gafarta maka ma. To, bari in tabbatar kin gafarta min. Kin dai da gaske ne ki sha shayin nan mu gani. Mu sha dai. Haka ne? Zauna mu sha tare. To shi kenan.